Lalle, I had a good number of Kabumawa.
Ramu, Nikaraju, Chikirika, Mata, Sira, Kuma, Shah, Chakwas. Matthew chapter 18. Mata, Sira, Kuma, Shah, Chakwas. Hi, I'm going to tell you about it. Yeah, Mata, I'm going to tell you about it. Matthew chapter 18, starting reading from verse 23 to 35. Matthew surah kuma sha takwas aya 24 zuwa 35. Saboda haka za a misalta mulkin sama da wani sarkin da ke so ya yi kididdiga.